kasa da duk masoyan annabi Muhammadu. Taron maulidin mu ya dawo yan Nasarawa yan ambato mana ta yin murna sai Muhammadu. Umma Abiha madali sama da ke muke ado, binti Rasuli ya Fadima ki bude min ido, nai ta ganin dukan halittu kamar kwayar bado. Ya Mahamuda sai ki amsa domin Muhammadu. Salamu alaika Shak Tijani Kudibi Almakatum, Shak Inyasi bayi baba Barhama ya Imam Baba Harazimi muna nan a gidanka da'iman. Maula Hawaisu Shak Sa'idu masoyan Muhammadu. Taron maulidin mu ya dawo yan Nasarawa yan ambato mana ta yin murna sai Muhammadu. Je ka a lafiya murabbi, haske na zamani kai ne zahiri da gaibi na ba gunaguni. Ya Shehu Murtala gare ni ka ɗauke lahani, hutawar ka lafiya Khalifa ya haye tudu. Taron maulidin mu ya dawo yan Nasarawa yan ambato mana ta yin murna sai Muhammadu. Salamu alaika sayyidul kauni sirrin ahadu, salamu alaika sahibul haqqi anta majidu, salamu alaika sayyidu sidi ya Muhammadu. Ka bude in shigo cikin ka mai suratu hudu. Ya ainin sufar ilahu da baka faduwa, kai ne kai kadai ka san kanka ya mai afuwa. Mai wala safa yi wudi ka sai ka yi gamsuwa.